duk wanda wani abu ya dame shi sai tashi ya alula, cikakkiyar alula ta nutsuwa, sannan mutum sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, wanda a wani hadisin annabi sai ya ce la yuhaddithu fi ma nafsahu, wanda yayi sallah saboda Allah bai tuna kowa ba sai Allah, ya idar da sallarsa. Wannan sallar ana ce mata salatul haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tahu Allahu ma sa'al, duk abin da ya roƙa Allah zai bashi. Shi yasa mutane da yawa da suke cikin wata damuwa da kunci ta yawa a gare su, shawarar da zaka ba mutum akan madadin mutum ya je yi roƙo, ko ya je ya shiga wani wacece, ko ya shiga wani abin da zai taɓa mutuncinsa, ko ya asarar dukiyarsa, ko ya asarar wani abu nasa, shine ba abin da ya gagare Allah. Allah yana jin ka kamar yadda yake jin kowa. Allah zai iya amsa maka kamar yadda zai iya amsa kowa. Tashi cikin dare, musamman a cikin sulusul lailil akhir, ka yi alola, ka tashi, ka yi nafila raka'a biyu, nitsatsu raka'a biyu, ka sa goshinka a ƙasa ka ce ya Allah ina neman abin, ya Allah ina neman tsari a tsare ni, ya Allah ina neman kariya a kare ni, ya Allah ina neman abu kaza ka bar